matasan da suka taso suka kai shekara 18 ko kuma nasu wanda ya bata su hanzarta su je su yanki wannan kati. Katin nan da ita ne ake amfani da ita akan zabi shugabanni, kuma banda wannan zabe din tana baka dama a dawo da mutumin da kuka ga wakilcin su bai muku ba. Idan baka da wannan kati baka da hurumin da za ka yi magana akan wannan. To ina kira maza da mata, matasa wanda suka kai dama, kowa ya je ya samu wannan kati don muhimmancin da na gaya muku akai. Kuma kada ku ce don ba ku zaɓi ko kuma kuna fushi, a'a, ko wanda kuka zaɓa bai muku yadda kuke so ba. Ku sani gaba abu bayan yawa, ku sani gaba ta abu bayan yawa. Saboda haka ku zama kuna da katin nan, ku tashi ku je ku nemo katin nan, shine katin, shine na ƴancin ku. Ku faɗa abinda kuke so, ku kada a wanda kuke so, ku kada against wanda ba ku so, shine babban ta. Kada a yi fushi, aje a nema, aje a riƙe a nema da amfanin shi. Banda kada ƙuri'a akwai jawo wakili. Na biyu, a wurare na wa'yansu jihohi ana cewa wanda ba shi da kati ba akwai abin da gwamnati ba za ta mishi ba. To wannan muna kira, ba mu kawo ga wannan ga yobe ba, amma muna kira don mu zama mutane ne masu san masu himma don su kwato kan ƴancinsu da kansu. Akwai shawara da zaka iya ba matasa duba da yadda matasan nan su ne ake amfani da su wajen zabe, kuma yawanci wasu zaka matasan hakan dan sai kayan shaye-shaye a basu su sha, walocin ha za su iya zuwa ne zai dauki ya kwaci akwati, suna ganin cewa wannan irin dauki wannan akwati shi ne nasaran, kuma su ci mutuncin wani. To irin wannan shawara ga matasa akan su guji cin mutuncin wani, a sa su ci mutuncin wani ko su ci wani, duba ga cewa mulki Allah ne yake badawa ga wanda ya so. Kira da zan yi ga matasa, ku sani matasa kun fito daga jikin manya ne. Abinda ba za ka so wa babanka ba, kar ka yi wa baban wani. Kira yadda nake faɗa, shaye-shaye a yi amfani da ku wajen siyasa, a ba ku guba ku sha don cimma aniyan wani daban bai kamata ba. To ina muku kira a gare ku, kar ku zama kuna cikin wanda za a yi amfani da su don tada husuma, kar a yi amfani da ku don sace akwatin zabe, kar a yi amfani da ku ku kawo tashin hankali a wajen zabe ko a wajen yakin neman zabe ko kuma wani a cikin angon. Ku sani ku din matasa ku ne fa shugabanni, ba ma na gobe ba, har na yanzu, an fara tun daga yanzu. Saboda haka duk ana kula da ku, kuma babu amfani yadda kuna ga manya suke da kamala. To ina kira ku din matasa ku zama kuna da makamala, kuna da nutsuwa don a yi tafiya cin gaba da kowa da kowa. Masha Allah. Ranka daɗe, mun gode da lokacinka da ka bamu. Ita wannan ƙungiya ta mana APC of Nigeria wadda take da rashi a jihar Yobe, ita ce ɗaukar nauyin dama wannan mobilization na alƙalan hukumomi 17 da suke a jihar Yobe. One by one kuma muna ziyartar ƙungiyar mulamomi suna tattara mutane, muna ba su wannan awareness. To ne irin godiya ya kamata ka ce ga za ka iya wa ta wannan ƙungiya a matsayin ta sa kanta ba tare da wani ya ɗauki nauyin ta ba, sacrifice kai don dai su ga cewa an samu ci gaba a jihar Yobe, komai nata ya samu ci gaba ba kamar yadda muke a baya ba. Alhamdulillahi, APC youth movement da kuke da shi, na ɗaya tukunna ina jinjina wa jam'iyyarmu ta zaƙulo matasa kamar ku da ta jawo hankali, ta kai jam'iyyar da za ta jawo hankalin matasa su yi huɓɓasa su taimakawa ita jam'iyya. Jam'iyyarmu ta APC
jam'iyya ce ta kowa da kowa, jam'iyya ce da ta san zamantakewar jama'a, jam'iyya ne da ta san ƴancin kowa, jam'iyya ne da take tafiya da kowa da kowa. Ku matasa da kuka shiga kuka yi forming wannan association, muna gode muku da kuke wa hidima a wannan jam'iyya. Kuma muna kira ga jama'a duka, kusan party mu na APC party ne na kowa da kowa, ba wanda aka ware, ba wanda dan mowa ko kuma dan wa a kaza, kowa na kowa ne. A zo a yi tafiya, a zaɓe ta za ta ci gaba da bada gudumawa da ta saba badawa a local government, local government da shiyoyi da shiyoyi a cikin Yobe State, ba ma a cikin Yobe State ba, a Najeriya gaba ɗaya. Jaddadawa da muke cewa fatin mu ne fatin da yanzu jama'a sun fiya, yanzu gwamnan mu da zaman shi da rike wannan jam'iyya, da nawa ne mutane na 'yan jam'iyya, yanzu nan sun kai kusan miliyan 42 dan kwazon shi dan iya tafiya gudanar da mulkin jam'iyya, dan idan adalcin da yake nuna jama'a. Mutane da kansu ne suke nema su zo su shiga wannan jam'iyya. Shugaba, shugwamna, muna gode mishi da wannan shugabancin da ya bayar, shugabancin da ya sa wanda ma suke wata jam'iyyoyi da ya ba suna tsalle su shigo don a yi tafiya tare da su. Alhamdulillah, masha Allah.